amma dai ba ka shi ta yadda mutum ba. Vigilante. Kai karamin kafuri. A san me yake faruwa ne? Kai ka duba ta saba muna zaune a wurin nan amma ba wani haja da shi ba wani. Vigilante. Ba matsala. Wannan lambar da muka baka da ita za ka tuntube mu. Amma abin da nake so na gaya ma wannan karam za ku haɗu ne wurin mai cajin nan na bakin layi. Yau ga na gaba an gaya mun za ka bari. Ga ban da kanka kai kankan ka tsaka yi nazari da tunani ka san hauka da jahilci da rashin kirki. ASG Productions su ne suke gabatar da wannan shiri mai kacokan ɗungurin gum. Shirin yana duba ne akan aikin vigilante. Kowa ya san irin matukar gudunmawar da suke bayarwa a anguwanni daban-daban da kuma loko da sako duk dan a dagile a tsarkake gurbin cikin mutane na vigilante. Yawa na ce inda muka mutuwa wancan karan aka ce idan da boyayya baya jin mai da zarar sun dagile waccan kofar sai kuma wata ta buɗe ƙara kaka lamarin duk ya ganin yadda wannan fadakala za ta kasance ku nemi shirin vigilante. Shiri ne mai dogon zango. Shiryawa Ahmad Suleiman. Tsarawa Yarima Rijiyar Zaki. Daukar hoto Ahmad Suleiman. Labari da bada umarni Suleiman Superstar. Vigilante zai dinga zuwa muku a channel YouTube din mu suna kai ma sun kwantar da kai kenan. Tasi B Engineer Altas tauraro daga Allah.